su tana taya mamansa aiki ba wai soyayya suke tsakaninta ba, sai dai a ce abota, amma ita son sa take yi. Hamisu Breaker ya fito social media yana faɗin cewa ku daina min ƙazafin da ba shi ba, saboda ni ba budurwata ba ce kuma ba masoyiyata ba ce. To dai abin da Hamisu Breaker ɗorayi ya faɗa. To in ji cewar wasu mutane da suke faɗin cewa 'yan Nijar sun sa dokar cewa ba wani mawaƙin da zai je musu show ɗin sallah, saboda idan ya shiga garanti sai sun samu matsala da shi saboda sun walakanta musu 'yar ƙasarsu. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wani shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da mun ɗora, kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. In ji masu karin magana suka ce ɗan halaka yake halacci, wanda Dauda Kahutu Rara abinda mutanen jihar Kano suka mishi, duk da haka abin bai bashi haushi ba. Ku kalli wannan bidiyon namu domin ku ga yadda Dauda Kahutu Rara ya zo jihar Kano yake rabon zakkar azumi, wanda yake rabon buhun shinkafa da kwalin taliya da Naira 5,000 kuɗin cefane. Dauda Kahutu Rara yanda ake faɗa wasu mutane suke faɗa Dauda Kahutu Rara ɗan halaka ne, wanda mutanen jihar Kano sun janyo wa kansu, wanda shi Dauda Kahutu Rara a yanzu haka abin da aka mishi an ninka mar abin da in ji masu karin magana suka ce hassada taki ce, wanda a yanzu Dauda Kahutu Rara hassadan da mutanen jihar Kano suka masa ta zama taki, saboda ya samu ninkin maninkin abin da ya faru da shi ya. To kuma duk da haka Dauda Kahutu Rara zai shiga kotu da mutanen da suka mar aika-aikan nan. Dauda Kahutu Rara ya ɗauki alwashin cewa duk wanda aka mishi wannan abun a gefensa abin bai shafe su ba, zai biya su ko da ya kai Naira kimanin miliyan 10. In ji Dauda Kahutu Rara ya ce insha Allahu zai gyara musu abubuwan da aka musu, tunda an ce kashin kaji ne su ma ya shafe su, saboda an musu abun ne da niyya ne. Yanda ake zata cewa daman da haɗin bakin 'yan Kano aka yi wa Dauda Kahutu Rara wannan abubuwa, amma wasu suna faɗin cewa da yaran Abba ne aka yi wannan abun, saboda Dauda Kahutu Rara ya fito midiya yana faɗin cewa shi wannan Abba ba zai sa a mishi wannan abun ba, saboda shi baya taɓa tunanin haka, sai dai sa hannun 'yan Kano. Amma dai an ce gani ya kori ji. Amma ku tsaya ku kalle a wannan ƙarshen bidiyon namu, insha Allahu idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka, to ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan ƙarshen bidiyon namu za mu sa muku wannan cikakken bidiyon da Dauda Kahutu Rara ya fito midiya ke faɗan abin da aka mishi ba a kyauta mishi ba. Baban Cinedu ma ya fito social media da sauran abubuwan da aka musu da sauran mutanen da aka musu a ta'asan nan. To Baban Cinedu ya fito cewar shi an masa abun ne da sanin su ba da wai wani abu ba, saboda an samu ƙanin shi ma sai da aka masa rauni a jikinsa saboda ya janyo masa asara da dama, saboda an kwashe musu duka kayan shagonsu ne ba a bar musu ko ɗigon abu ba. Don ba ku manta ba a satin da ya wuce ne aka tattauna da Hadiza Gaman da ita da Rakiya Musa, wanda take faɗin cewa akwai wani masoyinta wanda take son sa, to amma gaskiya shi baya son ta, ya yaudare ta saboda an ce ɗaukaka ya same shi, saboda an tambaye ta wane ne masoyin nata, to amma ita bata faɗi wane ne ba. To amma magana da ta yi magana sai abun ya ɓullo ake zattawa Hamisu Breaker ɗorayi ne saurayin nata, amma Hamisu Breaker ɗorayi ya fito cewa shi ta ba budurwar shi bace, saboda tun lokacin suna harkar waƙe-waƙensu da rawarwarsu, to tana zuwa gidansu tana taya mamansa aiki ba wai soyayya suke tsakaninta ba, sai dai a ce abota, amma ita son sa take yi. Hamisu Breaker ya fito social media yana faɗin cewa ku daina min ƙazafin da ba shi ba, saboda ni ba budurwata ba ce kuma ba masoyiyata ba ce. To dai abin da Hamisu Breaker ɗorayi ya faɗa. To in ji cewar wasu mutane da suke faɗin cewa 'yan Nijar sun sa dokar cewa ba wani mawaƙin da zai je musu show ɗin sallah, saboda idan ya shiga garanti sai sun samu matsala da shi saboda sun walakanta musu 'yar ƙasarsu. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wani shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. In ji masu karin magana suka ce ɗan halaka yake halacci, wanda Dauda Kahutu Rara abinda mutanen jihar Kano suka mishi, duk da haka abin bai bashi haushi ba. Ku kalli wannan bidiyon namu domin ku ga yadda Dauda Kahutu Rara ya zo jihar Kano yake rabon zakkar azumi, wanda yake rabon buhun shinkafa da kwalin taliya da Naira 5,000 kuɗin cefane. Dauda Kahutu Rara yanda ake faɗa wasu mutane suke faɗa Dauda Kahutu Rara ɗan halaka ne, wanda mutanen jihar Kano sun janyo wa kansu, wanda shi Dauda Kahutu Rara a yanzu haka abin da aka mishi an ninka mar abin da
Inji masu karin magana suka ce hassada taki ce, wanda a yanzu Dauda Kahutu Rara hassadar da mutanen jihar Kano suke masa ta zama taki, saboda ya samu ninkin ba ninkin abin da ya faru da shi ya. To kuma duk da haka Dauda Kahutu Rara zai shiga kotu da mutanen da suka mar aika-aikan nan. Dauda Kahutu Rara ya ɗauki alwashin cewa duk wanda aka mishi wannan abun a gefensa abun bai shafe su ba, zai biya su ko da ya kai naira kimanin miliyan 10. Inji Dauda Kahutu Rara ya ce insha Allahu zai gyara musu abubuwan da aka musu, tunda an ce kashin kaji ne su ma ya shafe su, saboda an musu abun ne da niyya ne. Inda ake zata cewa daman da haɗin bakin 'yan Kano da aka yi wa Dauda Kahutu Rara wannan abubuwa, amma wasu suna faɗin cewa da yaran Abba ne aka yi wannan abun, saboda Dauda Kahutu Rara ya fito midiya yana faɗin cewa shi wannan Abba ba zai sa a mishi wannan abun ba, saboda shi baya taɓa tunanin haka, sai dai sa hannun 'yan Kano. Amma dai an ce gani ya kori ji. Amma ku tsaya ku kalle a wannan ƙarshen bidiyon namu, insha Allahu idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, to ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan ƙarshen bidiyon namu za mu sa muku wannan cikakken bidiyon da Dauda Kahutu Rara ya fito midiya ke faɗan abun da aka mishi ba a kyauta mishi ba. Baban Cinedu ma ya fito social media da sauran abubuwan da aka musu da sauran mutanen da aka musu a ta'asar nan. To Baban Cinedu ya fito cewar shi an masa abun ne da sanin su ba da wai wani abu ba, saboda an samu ƙanin shi ma sai da aka masa rauni a jikinsa saboda ya janyo masa asara da dama, saboda an kwashe musu duka kayan shagonsu ne ba a bar musu ko ɗigon abu ba. Idan ba ku manta ba a satin da ya wuce ne aka tattauna da Hadiza Gaman da ita da Rakiya Musa, wanda take faɗin cewa akwai wani masoyinta wanda take son sa, to amma gaskiya shi baya son ta, ya yaudare ta saboda an ce ɗaukaka ya same shi, saboda an tambaye ta wane ne masoyin nata, to amma ita bata faɗi wane ne ba. To amma magana da ta yi magana sai abun ya ɓullo, ake zattawa Hamisu Bireka Ɗorayi ne saurayin nata, amma Hamisu Bireka Ɗorayi ya fito cewa shi ta ba budurwar shi bace, saboda tun lokacin suna harkar waƙe-waƙensu da rawarwarsu, to tana zuwa gidansu tana taya mamansa aiki, ba wai soyayya suke tsakaninta ba, sai dai a ce abota, amma ita son sa take yi. Hamisu Bireka ya fito social media yana faɗin cewa ku daina min ƙazafin da ba shi ba, saboda ni ba budurwata bace kuma ba masoyiyata bace. To dai abin da Hamisu Bireka Ɗorayi ya faɗa. To in ji cewar wasu mutane da suke faɗin cewa 'yan Nijar sun sa dokar cewa ba wani mawaƙin da zai je musu show ɗin sallah, saboda idan ya shiga garanti sai sun samu matsala da shi, saboda sun walakanta musu 'yar ƙasarsu. To duka anan muka kawo ƙarshen wani shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku mana comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Inji masu karin magana suka ce ɗan halaka yake halacci, wanda Dauda Kahutu Rara abinda mutanen jihar Kano suka mishi, duk da haka abin bai bashi haushi ba. Ku kalli wannan bidiyon namu domin ku ga yadda Dauda Kahutu Rara ya zo jihar Kano yake rabon zakkar azumi, wanda yake rabon buhun shinkafa da kwalin taliya da naira 5,000 kuɗin cefane. Dauda Kahutu Rara yanda ake faɗa wasu mutane suke faɗa Dauda Kahutu Rara ɗan halak ne, wanda mutanen jihar Kano sun janyo wa kansu, wanda shi Dauda Kahutu Rara a yanzu haka abin da aka mishi an ninka mar abin da aka. Inji masu karin magana suka ce hassada taki ce, wanda a yanzu Dauda Kahutu Rara hassadar da mutanen jihar Kano suke masa ta zama taki, saboda ya samu ninkin ba ninkin abin da ya faru da shi ya. To kuma duk da haka Dauda Kahutu Rara zai shiga kotu da mutanen da suka mar aika-aikan nan. Dauda Kahutu Rara ya ɗauki alwashin cewa duk wanda aka mishi wannan abun a gefensa abun bai shafe su ba, zai biya su ko da ya kai naira kimanin miliyan 10. Inji Dauda Kahutu Rara ya ce insha Allahu zai gyara musu abubuwan da aka musu, tunda an ce kashin kaji ne su ma ya shafe su, saboda an musu abun ne da niyya ne. Inda ake zata cewa daman da haɗin bakin 'yan Kano da aka yi wa Dauda Kahutu Rara wannan abubuwa, amma wasu suna faɗin cewa da yaran Abba ne aka yi wannan abun, saboda Dauda Kahutu Rara ya fito midiya yana faɗin cewa shi wannan Abba ba zai sa a mishi wannan abun ba, saboda shi baya taɓa tunanin haka, sai dai sa hannun 'yan Kano. Amma dai an ce gani ya kori ji. Amma ku tsaya ku kalle a wannan ƙarshen bidiyon namu, insha Allahu idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, to ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan ƙarshen bidiyon namu za mu sa muku wannan cikakken bidiyon da Dauda Kahutu Rara ya fito midiya ke faɗan abun da aka mishi ba a kyauta mishi ba. Baban Cinedu ma ya fito social media da sauran abubuwan da aka musu da sauran mutanen da aka musu a ta'asar nan. To Baban Cinedu ya fito cewar shi an masa abun ne da sanin su ba da wai wani abu ba, saboda an samu ƙanin shi ma sai da aka masa rauni a jikinsa saboda ya janyo masa
asara da dama saboda an kwashe musu duka kayan shagonsu ne ba a bar musu ko ɗigon abu ba. Idan ba ku manta ba a satin da ya wuce ne aka tattauna da Hadiza Gaman da ita da Rakiya Musa wanda take faɗin cewa akwai wani masoyinta wanda take son sa to amma gaskiya shi baya son ta ya yaudare ta saboda an ce ɗaukaka ya same shi saboda an tambaye ta wane ne masoyin nata to amma ita bata faɗi wane ne ba to amma magana da ta yi magana sai abun ya ɓullo ake zatawa Hamisu Bireka Ɗorayi ne saurayin nata amma Hamisu Bireka Ɗorayi ya fito cewa shi ta ba budurwar shi bace saboda tun lokacin suna harkar wake-wakensu da rawar-rawarsu to tana zuwa gidansu tana taya mamansa aiki ba wai soyayya suke tsakaninta ba sai dai a ce abota amma ita sansa take yi. Hamisu Bireka ya fito social media yana faɗin cewa ku daina min kasafin da ba shi ba saboda ni ba budurwata bace kuma ba masoyiyata bace to dai abin da Hamisu Bireka Ɗorayi ya faɗa. To in ji cewar wasu mutane da suke faɗin cewa 'yan Nijar sun sa dokar cewa ba wani mawaƙin da zai je musu show ɗin sallah saboda idan ya shiga garanti sai sun samu matsala da shi saboda sun walakanta musu 'yar ƙasarsu. To duka a nan muka kawo ƙarshen wani shiri namu sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da mun ɗora kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan taya ta mai albarka ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. In ji masu karin magana suka ce ɗan halaka yake halacci wanda Dauda Kahutu Rara abinda mutanen jihar Kano suka mishi duk da haka abin bai bashi haushi ba. Ku kalli wannan bidiyon namu domin ku ga yadda Dauda Kahutu Rara ya zo jihar Kano yake rabon zakkar azumi wanda yake rabon buhun shinkafa da kwalin taliya da naira 5,000 kuɗin cefane. Dauda Kahutu Rara yanda ake faɗa wasu mutane suke faɗa Dauda Kahutu Rara ɗan halak ne wanda mutanen jihar Kano sun janyo wa kansu wanda shi Dauda Kahutu Rara a yanzu haka abin da aka mishi an ninka mar abin da in ji masu karin magana suka ce hassada taki ce wanda a yanzu Dauda Kahutu Rara hassadan da mutanen jihar Kano suka masa ta zama taki saboda ya samu ninkin maninkin abin da ya faru da shi ya to kuma duk da haka Dauda Kahutu Rara zai shiga kotu da mutanen da suka mar aika-aikan nan. Dauda Kahutu Rara ya ɗauki alwashin cewa duk wanda aka mishi wannan abun a gefensa abin bai shafe su ba zai biya su ko da ya kai naira kimanin miliyan 10. In ji Dauda Kahutu Rara ya ce insha Allahu zai gyara musu abubuwan da aka musu tunda an ce kashin kaji ne su ma ya shafe su saboda an musu abun ne da niyya ne. Inda ake zata cewa daman da haɗin bakin 'yan Kano da aka yi wa Dauda Kahutu Rara wannan abubuwa amma wasu suna faɗin cewa da yaran Abba ne aka yi wannan abun saboda Dauda Kahutu Rara ya fito midiya yana faɗin cewa shi wannan Abba ba zai sa a mishi wannan abun ba saboda shi baya taɓa tunanin haka sai dai sa hannun 'yan Kano amma dai an ce gani ya kori ji. Amma ku tsaya ku kalle a wannan ƙarshen bidiyon namu insha Allahu idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka to ka daure ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan ƙarshen bidiyon namu za mu sa muku wannan cikakken bidiyon da Dauda Kahutu Rara ya fito midiya ke faɗan abin da aka mishi ba a kyauta mishi ba. Baban Cinedu ma ya fito social media da sauran abubuwan da aka musu da sauran mutanen da aka musu a ta'asan nan to Baban Cinedu ya fito cewar shi an masa abun ne da sanin su ba da wai wani abu ba saboda an samu ƙanin shi ma sai da aka masa rauni a jikinsa saboda ya janyo masa asara da dama saboda an kwashe musu duka kayan shagonsu ne ba a bar musu ko ɗigon abu ba. Idan ba ku manta ba a satin da ya wuce ne aka tattauna da Hadiza Gaman da ita da Rakiya Musa wanda take faɗin cewa akwai wani masoyinta wanda take son sa to amma gaskiya shi baya son ta ya yaudare ta saboda an ce ɗaukaka ya same shi saboda an tambaye ta wane ne masoyin nata to amma ita bata faɗi wane ne ba to amma magana da ta yi magana sai abun ya ɓullo ake zatawa Hamisu Bireka Ɗorayi ne saurayin nata amma Hamisu Bireka Ɗorayi ya fito cewa shi ta ba budurwar shi bace saboda tun lokacin suna harkar wake-wakensu da rawar-rawarsu to tana zuwa gidansu tana taya mamansa aiki ba wai soyayya suke tsakaninta ba sai dai a ce abota amma ita sansa take yi. Hamisu Bireka ya fito social media yana faɗin cewa ku daina min kasafin da ba shi ba saboda ni ba budurwata bace kuma ba masoyiyata bace to dai abin da Hamisu Bireka Ɗorayi ya faɗa. To in ji cewar wasu mutane da suke faɗin cewa 'yan Nijar sun sa dokar cewa ba wani mawaƙin da zai je musu show ɗin sallah saboda idan ya shiga garanti sai sun samu matsala da shi saboda sun walakanta musu 'yar ƙasarsu. To duka a nan muka kawo ƙarshen wani shiri namu sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da mun ɗora kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima.